Zamani ya sauya wanda ka so a yaushe zai kika. Zamani ya sauya wanda ka so a yaushe zai kika. Wanda ka bai kauna shi zai furta cewa baya son ka. Bismillah sarki rabba kai ne za na sanya a komai na zo da kokogonka Allah kai ne kayo ne kayo ummina tafinin ka salati gun Muhammad nabi na daga amina kowa ya rike shi na sani abada ba zai shiga rana. Duniya juyi ce na gani ko shiru ma ai magana ce magana jari ce duk wanda ya iya ko shi ya yi dace jallaba ne basira na fito zana rera baitoci na duniya juyi ce na gani ko shiru ma ai magana ce zamani ya sauya wanda ka so a yaushe zai kika wanda ka bai kauna shi zai furta cewa baya san duniya ba tabbas yan uwa ya kamata ku yo ganewa bana son a tsane ni na sane wanda ran dole ne na macewa mutuwa wajibi ta gummi yan uwa na su kuyo ganewa ko me kayo shukawa wanda ran dole ne kayo girbewa zamani ya sauya wanda ka so a yaushe zai kika wanda ka bai kauna shi zai furta cewa baya son ka. Idan ina aiki na sai su ce min wawa ba za ni iya ba zagin ku gare ni na sani ni ba zai sani na kasa ba idan ina waka ta sai su farta cewa ba za ni iya ba waka ilimi ce na sani jahili ba za ya iya ba. Kai lissafin ka ya kamata a ce ka gane kanka dan adam sai Allah in kana nan ya nune yana kishin ka in kuma baka nan sai ya dawo yana cin naman ka dan uwa na cikin ka shine za ya dawo yana nuna ka. Godiya a gare kuma soya na kuna nuna mini kauna rabbi za ya biya ku ni dai sai da ku ba na janjani Khalid yaro ne masoya na ku yo abuwa a gare ni ina kishin ku abada ni da ku ba za mu rabe ba zamani ya